yarka tana gantali. Kai kuma fa? Ni dama gantalalle ne ni ai. Yauwa shikenan. Ni dama an gaya ma ni mutumin kirki ne ni. An gaya ma mutumin kirki ne ni. Duk wanda ma yake gani na a mutumin kirki wahalar da kansa yi. Yarka tana gantali. Ka rantse da girman Allah kuma battai. Ba ta yi. Ko a kira ta mu gani. Dan Allah dan Annabi. Dalla malam gafara can. Kai ka kiyaye kanka. Kai yana mahauta. Ka fa sanni fa. Ka fa sanni? Ko ba ka fa sanni ba? Ka fa sanni? Makiya Allah. Galaga anan ba. Inda ki ban zan koma gida mutunci na zubi a unguwar. Makiya Allah. Da sai na lallasa. Kariya kake yi. Makiya Allah. Allah da sai na lallasa. Kun zo sai fariya kuke. Ai mun ga dan karuna ma da ya fariya. To dan karuna me yayi? Kuna fariya. Shi ma akwai wanda ya shi. Komai sai ka nuna ka siya. Komai sai ka nuna kana da shi. Tun me shi baya nuna yana da shi. Ba dai bana cin kuɗi. Tunda da arziki da rashin sa duk na Allah ne. Yawwa Allah ba a gorin lafiya, ba a gorin arziki. Ni dai na ga maka. Ka a nuna ni. Makiya Allah. Makiya Allah, Allah ya jarabce ku. Ran da ki banza in koma. Allah ya jarabce ka. Da ki mana ni na san ciwon jiki ƙara mun. Na san ciwon jiki na. Allah ya ƙara. Ai rayuwa ce za a yi kuma mu gani.